Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin nan na mai albarka. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawar sauti ta yadda zarar mu ɗora shirye-shiryen za ka samu sabo. Kamar yadda muka saba, har lauyin ƙasa a gwiwa mun kawo muku labari akan jarumi fitacce shahararre a Gwanja. Fitaccen jarumi shahararre kuma mawaƙi mai suna Ado Gwanja. Hukumar tace fina-finai da hukumar kare haƙƙin ɗan adam sun zauna sun tattauna akan jarumi Ado Gwanja. A daren jiya aka tattauna akan jarumi Ado Gwanja. Hukumar ta yanke cewa an haramta jin waƙar Ado Gwanja, waƙar da waƙar cas a kan faɗin Kano, gidan talabijin, gidan TV, gidan rediyo da dai sauransu, har da wayoyin jama'a. Sannan hukumar ta kama jarumin ta mai mugun duka a bayyane. Jarumin ya fito ya bada haƙuri akan abin da yake faruwa. Mutane suna ta daɗe cewa mai jarumin ya yi, jarumi kawai shi ya yi waƙa ne, su kuma mutane suna tabi a kai. Abinda hukumar ta yi la'akari da shi shine jarumin ya rikita mata da maza, saboda mata suna waƙan ne suna bayyana surorin jikinsu da dai sauransu, wanda kuma addinin musulunci bai yarje da hakan ba. Shine dalilin da ya sa hukumar tace fina-finai ta kama jarumi. Wani bangaren mutane ba sa ganin laifin hukumar jarumai, da wani kuma bangaren mutane suna ganin laifinsa akan menene yasa za a kama shi. Laifin jarumin shine yana sane, ba wannan ne karansa na farko ba, ya yi waƙoƙi da dama da yawa, irin waƙoƙi su sama mata da dai sauransu. An daɗe ana ɗaga mai ƙafa, sai wannan karan hukumar dai ta ce wannan abu ba zai yiwu ba, baɗalancin da ake yi yayi yawa, har ana shawarwarin ma za a soke yin TikTok a social media. To har yanzu dai ba mu ji inda mutanen suka tsaya ba, amma muna ta bincike akan ta yaya za mu sani. Ku biyo mu a labaranmu masu zuwa na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawar sauti ta yadda zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku samu sabo.